amazina fazili juri yabankane suturata da magara kare barya bora amazina fazili juri yabankane suturata da magara kare barya bora amazina fazili ya mustafa yabankane suturata da magara kare barya bora allah tabaraka kaina kira be indare mai rara kakadaita abun bauta ta bai rige da barina annabu waye ina kuma ruhu dan kisar annabina ka kara haske a harshe na da zanya ba wa gwadina yawzna mazini juri yawan kare suturata annabu kare kare barya muna kai kake da duka ga dama kara shafe batura ko nake da babbar murya ya majiyo koda sira nake so a karawa ubandikan adabina mabudu wanda ya sauka maka sadai ya ko ba madina yawzna mazini juri yawan kare suturata annabu kare kare barya muna na dibi ne ka wanda kace mari dai ta dalishi anda babu sakan da kauta kun salati gare shi a inda duka ki Allah shi ba za a gani akwai shi Muhammadu bin Abdullahi dan Ali da Judishi yawzna mazini juri yawan kare suturata annabu kare kare barya muna na dubu wanda komai za kai sai dare sai asu anda kace da shiran tsaiwa ko suwaye ya kwasu kyawun dabi'a da rarashi alaqon ka ya naso mai randa yace bala kafin jiki da ya taso yawzna mazini juri yawan kare suturata annabu kare kare barya muna shi nake so ka karawa dubun salati da zifi bai cika bai kyau bai haiba bai nagarta da karfi tun jibin rahama shaɗi ba sansana gonya laifi ma'adigi da zahabbai jumla ba su kauna da zafi yawzna mazini juri ya mustafa yawan kare suturata annabu kare kare barya muna kai da shehu cikin bege na ya kamata kuna jani shehu Abdulabbas da jiyali mai gidana ada da barhama sun gali yana cikin nazarina mula ya sidi sharif baba kai da yaskan zamanina yawzna mazini juri yawan kare suturata annabu kare kare barya muna tunda na gama gaida masace baituka na da sake sarkin gaba daya bongon bayi zanar rawa take zamanin jiya sarkin yanzu shi kadai ne sakaki madarabe igiyar Allahu wa yace za ta sinki yawzna mazini juri yawan kare suturata annabu kare kare barya muna hashimi wa quraishi sanu zamanin ka daban ne cike ga bakatar baya ko ina shugabani da bayabayo wanda diya ba Allah tambayar bursalai ne susurutun masoyan Allah ne ke kace shi kadai ne yawzna mazini juri yawan kare suturata annabu kare kare barya muna sarari na Allah ina aka juya babu kai shugabana waye kwana yawaye gari da barkace annabina komai ya motsa cikin kaunu madadin ka ne mai gidana girma cika matsayi san Allah kai ka tare wadina yawzna mazini juri yawan kare suturata annabu kare kare barya muna ina kace ina ka tafi ina ya dauke ka sarki kari ke duniya da kiyama ina ke ba masauki
tazana daga basuran baya ka jarina da yaki farfajiyar fadar Allah wa dai yake ta tabbiki yabusu da fadili ya Mustafa kare su tunata kare karfar yabona ba da uba kalka su mutogo ayace ba da kai ba ace da kai lafiya sha aiki kai kazo baka zo ba mahabudi kai kaga Allah san saba zarfi ban fada ba madogara kake ba wallahi bazan yi malalabi ba ya wasu ba zini judi ya wankale su turata annabi kare karbar yabona dai ka jaba da biyun ka ka wuce mai nema jarumi ja gayya annabi janjam mai himma babu ranar da zan saurara kun kira maka girma muslima zili judi ya wankale su turata annabi kare karbar yabona wake sa gane Allah dole ibadiyya shakira shakallo annabi kai kadai hanya ka bukarfin maza mai karfi wa yake maka kariya ubangijin ka ya gaishe ka ya datai ba biyayya muslima zili judi ya wankale su turata annabi kare karbar yabona ina maza da suke buya a idan ka sirbu sai sun guje da zatan sun tsira a shekara nan habibi masu kuri zuwan ka ya sanya har makotan su sunyi a lafiya badari baki a san ka ba a yi sadi ya muslima zili judi ya wankale su turata annabi kare karbar yabona mai taguwa ranar hashari shi ne hannunsa da tuta sawkin dig maka bata ana yi mara algaita ubangiji na bashi kirari gaban dukkan nan halitta waye kamar ka a wannan rana ta hoka karo kusanta muslima zili judi ya wankale su turata annabi kare karbar yabona ni kwafa da ina jefan sa ina kira rungwani na fadin sanduta ka dade ubandikan alaniya wanda baki ne abade ka ida ake maka suna isar isa ya wuce ranar faina ka zauna mu zauna ya Mustafa dinji ya Mustafa kare su tunata ya kare karbar yabona wai so ka abar barka ubangidan su baro barahu dan malik ba sauki akan kadan adadanu abubakar umar da aliyu sun tarewa abinu ma'azu talaha mazaje ciki na sasalman ya muslima zili judi ya wankale su turata annabi kare karbar yabona la ina kuma rubanka albarkacin mahamuda kara saman sansa da gaske ne na hulɗa da dada ko babu rai da jiki ya Allah idan gai bar nasira ya rabbana amshuro wannan dabba da ba mashuhuda ya muslima zili judi ya wankale su turata annabi kare karbar yabona Allah ka kara dubu da salati kuma so yanka sansa kyan su fada cikar daidaito bai ido babu kwansa sarkin sa daukai da yayi tsawa
shi ya waje ba su fara mazan da hanya take kaushi idan ya zo sai rasa ya wuce ma zili juri ya wanka ne su turata da bakara karbar ya gona abunruko na azuci da baki kauna nake maka salla faran gani mai fada a ji daidai san kama na kasala dan amina ta mai qur'ani kunje karshen risala sallama maka shi ne sansarin biyayya ga Allah mustafa dani ya mustafa kare su tunata da kare karbar ya bona rabbana ni ina roko a girgije zulbaina albarkacin wanda yayi maka bauta ba wata ba burana ye ya sauka maka sanan ya koma madina albarkacin sa ayi maki wannan dan sharu baba na ya wuce ma zili juri ya wanka ne su turata da bakara karbar ya gona dan nake ban kwana annabi fada ne mai yabanka ya rasulallahi ka amsa baitukan nan da kanka Aiya ko bayrin siya ko ina inda sanka ya Mustafa abshuro kwannan doban ani da umanka ya Mustafa zili juri ya wanka ne su turata da bakara karbar ya gona ya Mustafa zili juri ya wanka ne su turata da bakara karbar ya gona ya Mustafa zili juri ya Mustafa Mustafa dali juri ya Mustafa ya bankare suturata annabi kare karbar ya bona.